littafin Allah zancen Allah wanda baya kuskure kuma tunda ilimi ne to karatu sai da malami. Allah ya zaɓi manzon sa na kuma sallallahu ya aiko shi da ya karanta da duniya. Akwai ballarun nizama al-qayyim as-salih al-hasan fil mujtama. Allah ya wajabta tsari wanda yake tsayayyen tsari wanda ya dace ya inganta a hasan mai kyau ilmush ta ma'il islam a wurin zaman tare da musulmi ba a zaman baragada a ce to wai za a rayu haka dole sai da tafiya a kan tsari tunda Allah ne wajen taka ga addini ne ke wala ya ƙumu nizam illa bi husnil qiyada ba wani tsari na rayuwa da zai tsayu sai da kyakkyawan jagoranci. Yawan kyakkyawan jagoranci wannan tun ba a yi nisa ba kenan za a ce to wa zai zama jagora na to sai mu zaɓa. Sai za a ke ce Najeriya tana da bana ciki da za a yi zaɓe kaza kaza. Da abin da kaji an ce ko a zaɓa to kaga wani abu mai kyau ne wani ba ya da kyau wani dama dama wani kaza kaza ina ce zaɓi to gangariya ya kamata mu zaɓa kenan. Ko ba ka ko ba zaɓe shi ne kawai mutum ya raba ido ya ce to ba ne canka inda dai anan sai da rayani. To kaga ba za yi kyakkyawan tsari ya tabbata ba sai da kyakkyawan jagoranci. Wane ne kyakkyawan jagoranci na asiri tare da gaskiya? Jama'a ina kyakkyawan jagoranci in aka haɗa kan makaryata aka ce ku ja gaba. Wannan dai ya ce an samu jagoranci sai ce to kyakkyawa ko mummuna to da gaskiya kyakkyawa ne to ba gaskiya ba kuma me kenan wal amana idan an ce za a yi jagoranci ingantacce mai kyau to ba dama a raba gida biyu dole ya zama wal amana kuma sai da rikon amana. Don mutanen da suka ce su abin da ya shiga hannunsu sai sun ci amana. To ya ce musu shugabanni na su kawai aka yi, amma shugabancin bai samu gurin zama ba, don ne ba amana. Za su yi ta da a guri guda ka nemi abin da aka yi ka nema ka rasa. Amma in dai da gaskiya, in dai da amana, wallahi yini ɗaya a shugabanci da wala sai an ga abin da aka yi ko mai ƙarfin mamaki. Allah ka miƙa ma'anin masu gaskiya da amana. Tuzar ruwa mutum aka ce to kai ma kana son ka samu to kai ma irin ka ne ba zai shugabance ba. In kana da gaskiyar kana da amana wanda za ka zaɓa ma zai zo mai gaskiyar mai amana. Amma idan kai kanka ka sa wa kanka ta 'yan duniya gani mai neman mai amana shi ma zama yana da amana. Wal adal kuma lalle idan dai shugabanci za a yi mai kyau sai an yi adalci. Adalci shi ne a ajiye a ba inda nan ya dace a aji. Ba wai haka kawai kai da an ce wani ya zama shugaba yawa ce ina nasa ya nasa, ce zuwa ya naka ya naka, ya ce mai jin yaransa, ko wanda suka girma a anguwa ɗaya ko a jiha ɗaya. To wanda kuma ba a
garin kun yake ba duk da shi a zaɓe kana son ƙuri'a ko ba ka so suna jin me za su ce na har gida sai su bi to amma da mata ya bi ka har gida ce kaji zaɓi zai cika alƙawari ka zaɓa ya ƙi cikawa ana iya cewa an sami shugabancin mai adalci kaga sai tare da wato adalci aje komai a inda ya kamata a aje shi talakan da yake da shi akai zaɓe in an zo gwamnati da 'yan majalisa da shugaban ƙasa da gwamnoni da mai anguwa da sarki mai kula sanda da hakimi da malamansa masu karantar da shi a jami'o'i da kwalejoji da zaurukan malama dole su masu zama suna da adalci. Ranar da aka ce ko an je makaranta sai wanda ake zaton za a samu wani abu a hannunsa ne za a kula da ɗansa shi ɗaya kuma ɗan talaka ko ya ce a sauke ma Allah jama'a idan talaka ya yi mutum ‘ya'yan talaka duk ba su da basira ‘ya'yan masu halin ba a samun masu basira idan mutum ya ce in uban wani ko wancan na da kuɗi zai ce ya ci wanda nasa baban baya da komai ko ya ci zai ce ya faɗi ana iya ce an samu adalci daga ƙarshe shi adalcin nan kadura ya shafi gidan shugaban ƙasa ya shafi gidan gwamnoni ya shafi ofisoshin ma'aikatan gwamnati ya shafi malamai masu wa'azi ya shafi matan aure ya shafi mazajen nasu rubar da Allah ya sanya mana kyakkyawan alheri fankihu ma qabala minan nisa'i fankihu ma qabala minan nisa'i mathna wa thulatha wa ruba' فإن خفتم ألا تعدلوا فواحدة أو ما ملكت أيمانكم ذلك أدنى ألا تعولوا. Allah ya nuna wa masu imani musulmi dangane da kafa gidan iyali mai tsafta mai tsarki kar kowa ya je ya zina ko ya ba hanyar da ba ta da kyau sai ta hanyar aure. Bankihu sabila da haka ku auri ma qabala ku abin da ya daɗi a gare ku tsarkan al'amari nan bisa ita daga mata tsarkakakku halinsu da kyau tsarkakakku ba ƙazamai ba ne tsarkakakku ta kyakkyawar hanya ma aka samu su ma qabala ku wanda ya muku daɗi minan nisa'i kaga a wannan ta gidan da kaga da uwa da uba da yara da kanma da waya sai an fito daga wajen za a raba su fada su ta haya gaga to bai hankali ba ya kuka kai wannan gidan neman aure ba idan kar ya zai ga ya to faɗa ya kai gidansa idan aka zo ko yau aka ce matanka guda biyu masana aka zo ka zo ka dawo daga bakin aiki ka tara sun yi kokawa an yarkace kace ana iya cewa ka aure ma ƙaba abin da ya daɗi matanka ne da yi ruwa abuwa domin ƙaba da aure abin da ya muku daɗi minan nisa na daga mata da aƙida ba yarinyar boka ba ce wata ma ba yarinyar boka ba ce balle kana tuka gaba ana warware baya ga mata matsafiya da ce wata aure kyakkyawar ya bari ka je gida
to da kai da matar da danginku kun zama abincin boka ga boka kuma Allah baya son sa sai ya mana azaba Allah ya mana tsari to mu aure mata wala abin da ya bana daɗi minan nisa'i na matan aure masana aure mata biyu halal amma ba namiji ne mai tsayuwa da jagoranci da haka sai da adalci kuka ce wancan mura wancan mura ko kuma ɗauka a ba masa ba yanzu na ɗawa ‘ya'yanku suna da ce wacce tana da haƙori kwari na gaba zai kuri wacce tana da wato tauya a ƙafarta ya zuta shi daniya ne ɗaya hau ɗaya zai tsiya shi ko in an shiga gonarsa mai tauya shi yawayen banya za ta ɓaci ina matsafi ina daɗi to ma ƙabala wanda sai ku daɗi za ku aura yau mutane saboda lalacewa da rusa rai wai har ma an fara mantawa da zaɓen yadda za ka shiga neman aure banki ko ma ƙabala ku aura abin da ya muku daɗi ina nisa'i na daga matan aure ku kore kishin iblis da hauka a gida mazana ku auri mata biyu ina wace aka hore wa kunne ta ce wai ta sai da ita ɗaya a ɗakin mijinta da ke da mijin da kowa da kowa halitta ubangijinmu ne Allah shi ne mai haramta shi ne mai haramtawa dangane da aure ga namiji mazana aure biyu in kin tashi faɗa da auren mata biyu to ki san da ubangiji kike so ki faɗa Allahu la ilaha kuma ba a iya yin yaƙi wato da Allah sarki wani da wani wata ta daga shiga gida kama ta haka ta ganganta hana kowa shiga sai ta shi ba da gana a tsaro sawa sai da suka sari juyayya ba a cutu ba sai ga shi dai ba da gani ne ta wajen aure ya gaishe ta ta gyansa ga aurwa ta ce an ki ba wacce take ganin cewa kafa ta ki wancan ta kai to ita ɗaya ce shi Allah masanin kuwa da komai da wancan na biyu wasu lasa sai aka yi gaba waro ina mai zama ba ta son kishiya ba da mijinki kike faɗa ba da ubangijinki ne shi kuma ba a iya faɗa da shi warwa warwa kar ku saurari kiristoci su ma abin ya ishe su domin idan wani ya ce mata daidai ne daidai ana yi ta ji daɗi ta ce bari ta je ai za a bata da ita ɗaya a gida to akwai ta da kishiyoyi na shaidan sun kai 20 na san wani masu cewa su ɗaya suke aure ya aure wata sau da ɗaya ta gano yana neman mata ranar ta yi muku baci ya ɗauko kaba da ta je ta tuka motar ta hange su a ciki ran ta yi muku baci ta je ta sha gabansa da motar ya kauce ta yi sa da bas ta yi baya ta daki murkun kofa ya wata ya abuje da shi da wacce ta ɗauko haila da gesa to ke da kika ce daya ne ana aure to wannan me yasa kika zo kina kishin da wacce ba aure ko da mai mata ɗaya shi kenan ɗaya jami'in shi kenan daga inda ba na ce an yi dabara rashin dabara amma a wasu ne ce sai Allah ya gaya mana gaskiya mazana wato na tsawaro ba biyu uku hudu gawa mutum musulmi namiji mai adalci ba wanda zai aure yar mutane ya cuce ta ba ko ba ka da halin auren ka namtawa a kanka abin da ba za ka iya ba kai ne miji ta nemi wanda zai ba ta abin karya kai ne miji ta nemi wanda zai ba ta zani
kai ne miji ta nemi wanda zai ba su ruwa. Daga wannan ma shi da kansa ya tura ta karuwanci ba sa sai ya samu wacce ta karanta. Inda wacce ta karanta ko ta ce to da ya fi kawo wadda ta ce ta kawo ya biya ta a gaban Allah. To kaga na wannan ganin bai haye ba. Allah ka yar mana. Amin. Wa ina zikkin ko kuma kuka ji tsoron ku ba za ku iya biyu ba, ba za ku iya uku ba, ba za ku iya hudu ba. Don ku ganda nan, kun ga Allah rama na da sabon da shi. Wallahi Allah ya ba mu wani iko na fi Allah rama sanin kai. Kuma ba na shakka Allah rama ya fi sanin kansa. Kai da kanka da kasan kanka, ai mutum ya samu da zai iya. Idan mutum ya ji ake wani biyu ko uku ko hudu ne ci a kasan kai na. Ba da wanda ba a tsara da ya san da ya zo ya ga ko ya yi kawo zai rika kyarma to sai a ɗayar ka. بل الإنسان على نفسه بصيرة. Wato, na tsayar da bayi a gaban Allah za a yi hisabi Allah kamar mai sauƙi. Allah kamar na rahama da jin kai ka shigar da mu aljanna bidoni hisabin wala iqabin. Kun ga dan adam kan ga wani da ci wannan bai da wayo bai wayo. Wallahi kowa ya gara ya san. Kowa ya bata ya san. Masu ce wataƙila bai gane ba ne ba gida da ba ka sake wannan magana. Al'insan mutum kan ala nafsihi basira kan karan kansa dai mai ilimi ne ya san kansa. Ba sai nan gaya maka kanka ba kasa ni ba sai ka gaya maka yana wa nasa. Ina jin ma a san na ji. Ishe ba ce nasa. Yawwa idan yau ya kamata an barbe su na kaza da kuɗi na zan sai ƙwaƙwalwa na sani. Idan na san ba zan iya ba, sai motsin gemu gyaɗa, murje ya ba ji mai Bege ne abin da ka san kanka ka wuce kanka ka je kai wanda ba za ka iya ba. Lallai ilalla mu sani adalci dole ne gare mu mazan da mata da surukai da 'ya'ya. Ina adalci ga wanda aka haife shi babansa na ɗauye na da shi tun yana yaro sai da ya kai gane a ƙarfi aka ce ai ya gama jami'a ai ya gama kaza har ma an je an ba da baki an ba shi aiki. Akwai wanda an ba shi aiki abinda zai fara koyarwa babansa suke nan albashinsa. Duk karatun nan da suka yi abinda zai fara koyewa a gida ba dama ka san da bai ko kaza ne. Don kar ka sa rai ya baka. Kai ka ce ba shi ne mai ce takardunmu sun kare an ce a kawo kudin jarraba an ce kaza an yi atin da kuma ka samu ka koye wannan a ce a yi adalci. Adalcin nan ba ya shiga wuri da yawa. Yawwa zuwa da haka wal adali bainan nasu da adalci tsakanin mutane kama bayyana ta'ala kamar yadda Allah madaukakin sarki ya bayyana fi kitabihi al-aziz a littafin sabon wayi al-Qur'ani mai girma wanda tsawon zamani ba ta sa al-Qur'ani ya koma a tsohon yayi wanda ya saukar da shi masanin kowa ne masanin komai mai cikakken iko wanda ba abin da zai gagare shi amma to shi Allah na cikin Qur'ani ya ce inna Allah ya'muru bil 'adl inna Allah ya'muru bil 'adli wal ihsani wa ita'i dhil qurba wa yanha 'anil fahsha'i wal munkari wal baghi يعظكم لعلكم تذكرون da makar wani ya ji dawai
malakai sarki Allah ya ce inna Allah tabbas Allah ya amuru yana umarni bil adali da adalci don wanda yake son kansu da lafiya mu yi adalci ga wanda muke so da wanda ma ba mu ji da shi ba to mu zama masu adalci kuma in karantarwa za mu yi adalci da ɗan sarki da ɗan talaka in karantarwa za mu yi za a ba mu albashi mu yi adalci kar mu karɓa albashi mu koma gindin bishiya mu zauna a firamare da head master da head ministry ne ko me ake cewa da suna hira amma ba a biya albashi yau yaran kuma a ce ku je ku yi kwallo ina darasi da kuka dawa alkawari ya ba adalci ka ce a biya albashin ba haka ba za ka yi yaji a baka albashi ka je ka zauna to inna Allah lallai Allah ya amuru bil adalci yana umarni da adalci jama'a in dai za a yi adalci so samu ne ka tara yara maza da mata ka karantar da su har suka kai manzuli aka ce Allah ya ba su nasara har an ɗauke su suna aiki to malam makarantar nan da zai je wurin da ɗalibinsa da ɗaliba suke aiki a ransa sai ce alhamdulillah ashe ta yara na ne ko zai shiga mun da fargaba to idan ya zama to almajiran yan siyasa almajiran soja wato almajiran malamai a cikin soja almajiran malamai a cikin siyasa almajiran malamai a cikin aikin wato hulɗa ƙasa da ƙasa a ce almajiranku ne suka gama suka fita su ne suka rike aka ce to almajiran ne za su ce kar a ba su mana albashi ko dai an yi adalci ko ba yi bai adalci ba to inna Allah ya amuru bil adalci tabbas Allah yana umarni da adalci wanda ya karantar da kai aka ce yau kai ne a guri kaza dan Allah a cikin tunanin ka kamanta shi in kai barin da shi don kowa bai sani ba Allah ya sani wani ihsan Allah ya yi umarni a yi komai don Allah kar a yi don ƙabilanci kar a yi don son kai kar a yi don ka tsargi wani kar kawa mutum gata bai cancanta ba al-ihsanu an ta'budu Allah ka'annaka tarahu wa in lam takun tarahu fa innahu yara abin da ake cewa al-ihsani yi dan Allah din da kyautatawa shine an ta'budu Allah kai ba wa bautawa Allah a kowane fagen rayuwa wato ka'annaka tarahu garau kana yi kamar kana ganin Allah a gabanka wa in lam takun tarahu kuma kasance kana iya ganin Allah ba sai a lahira wajen ɗaukakan da Allah zai mana Allah ka nufa mu ga farin ganin da yake ya fi aljanna daɗi wujuhun yawma idhin nadira ila rabbiha nadira in Allah ya shigar da mu aljanna Allah ka shigar da mu da rahamarka Allah zai ba da iko mu ganshi fuskar da za ta ga ubangiji sai da Allah subhanahu ta alqur'ani ya ce wujuhun wai wadansu fuskoki masu daraja na musamman yau mai sun a wannan yini na ranar lahira nadira masu haske ne fuskokin Allah ka sa da fuskokin mu a ciki ila rabbiha nadira zuwa ga ubangiji su suke nazarin suke duba suna ganin Allah Allah kuma wannan bai ya ba ya ba aljanna da Allah ka ba Saboda ka komai za mu yi dan Allah mai dan Allah ba a kuɗe shi wa ita idil qurba lalle Allah ya yi umarni
a baiwa dangi mafiya kusanci, kar ka zamanto inuwar giginya na nesa ka sha sanyinki. A ce a samun da Allah ya baka banda mahaifinka, duk da kusancin banda gyatumarka, duk da kusancin banda wanka a samunka, duk da kusancin banda kaninka, duk da kusancin banda matarka, duk da kusancin banda dangin uwa banda dangin uba, wani mana irin samu ne. Don dai aka yi wannan irin dudu, to an bar wannan wurin da Allah ce wa ita idil qurba, kuma da baiwa dangi mafiya kusanci. Tun da kuma mafiya kusanci suka samu, suka ce Allah ya maka albarka, Allah ya maka buɗi, shi kuma Allah zai ta bayarwa. To kuma abu zai bunƙasa, makwabta za su samu, waye za su samu, sai ka ga samu ya karɓi mai imani. اللهم اجعلنا من المؤمنين واجعلنا من المؤمنات. Allah a kula da dangi, a kula da zumunci, ya yi rakwa-rakwa. Wani da mahaifinsa da mahaifin wancan uwa ɗaya uwa ɗaya, amma ‘ya'yansa suka haɗu da juna ba su san juna ba. Ya kai ne ɗan ma da ɗan gani ba su juna ba. A ɗayan yana gari kaza ne, ɗayan yana gari kaza. Ba ba ziyara juna kenan. Don ita ya zartar ba mutum ko sanin sama ba kai. Wani abu za ka iya ma. Don haka jama'a a daina fada a zumunci. A ce garin ku wani wallahi a gari ɗaya suke da mahaifinsa sai ce wai yana wancan layin ne. Shi dai wannan rabarsa da zuwa gurin ya dai kai wata shida. Ko hira da ba a ko hira. Don Allah wancan ba watsar da zumunci ba, ɗaukar shawarar Iblis ce, kuma ba ta da kyau. Wanda ya bi ta duniya da lahira zai kunyata. A tuba. Waya da hannun fahasha'i, Allah yana hani kar a yi zina. Allah ya hana kar mu bayi al'ummar musulmi, kar mu yi duwadi, kar mu yi madugu, kar mu biya bukatar sha'awar mu ta hanyar alfasha, mugun aiki. Wanda idan an mai alfasha ya duka alfasha sai ta shafi wani. Fahish ya ba shi kadai ba. Da Allah wani gwani ne na zulmi zai iya zina shi daya. Sai ya roƙi yar wani ko uwar wani ko yar wani ko kama. Wace mazinaciya ce za ta iya zinar ita ɗaya? Sai ta roƙi wani, baban wani ko wan wani ko ƙanin wani, ta ba wani mugun yaƙi ta wuce a gabansa ta yi rausaya, shi kuma shashasha ya fita ta karkanta ta karshe. Ba sha laifin yawa. Sannan ta ɓaci, to waya ya ba shi ka ce wasa ya yi ƙasa, sai ta ganta da ciki shege kuma sai ta wata ta ji ta fara zuwa da yau tana al'ada kawai ta sai kaki kamar da mai ciki ba ce to wata gina shege can ya mata in ya zo wancan zai ta yi ta kawo da kai waya rabu da ita ba wannan sai suka yi na ce ka wancan akwai yar iska kamar ba ita ce suka yi kaza ba ya san da kuma ba ta san sa ba na kwanan nan kuma ake wannan rudu don me sun ga an samu ciki shi kuma sai gyanda ga tsawon rai idan sun ta dinga sa matan yi tana ɗaure shi fam wai ka a gane ta ɗau ciki Allah da ya kwasa sai ta samu ɗaya sai samu na ɗan lungu ya kwanta ta gama ɗaurewa da ransa har a wata haifi shi
idan ta haife shi zunubin zinan nan shi yayi bai shafe shi ba alfahasha ya shafe ta ya shafi wanda suka yi ya shafi wanda aka haifa dangin kuma da dangin kuma aka ce yar gidan su wani ta cikin sheke abin kunya duk da su ko ban da su wayan ha anil fahasha Allah ya yi hani kar ai zina wani mugun zurbi bai yaduwa ya taba mutanen da wani ya ji ya gani wani bai ji ba bai gani Allah ya kiyaye mu wannan kare duk abin da yake mugun abu ne baya da kyau Allah ya hana karbi to guda nawa ne al-munkar wallahi yawan nasu yana da yawa amma akwai lokacin da za a gane kaga zunubi suna da yawa gashi Allah ya hana a yi mugun abu to sai a dinga tambayar malama yaya yake ana ce maka kaza kamar suna kamar ƙarya kamar kaza wata rana kana daji sai wani abu ya bujuro maka ka kasa gane masararsa wannan halal ne ko haram to sai annabi ya ce ga yadda za ka yi istati nafsaka ko kalbaka ka je ka yi fatawa a zuciyarka yi wa zuciyarka fatawa ka ce wannan na da kyau ko ba da kyau zuciya to al'izmu in zunubin ne to ma haka fi nafsika abin da ka ji ya yi kai a nan ka ce kai ba kyau ba ka ji kai a nan ka to ba shi zunubi ne malam ma ka tambaya malam zuciya istafti qalbaka ifatawa abun zuciyarka al-ithmu ma haka fi nafsika zunubi shine abin da yayi kai a ranka kaji kai baranka bai yadda ba wa karita an yatala alaihi nas abin da kana kai ba za ka iya yi a gaban mutane ba to zunubi ne yanzu jama'a mutum nawa ne a masallacin nan sai an garba ko an garai to a gaban to wanda ya je aka zazzage man ba a sa ya gasa da kasa za su wuce shi ma zai ɗauko ya sha wa karita an yantsara alaihin na za a wanda zai tsoron kan mutane ba su ganka na san wani gari mun tafi muna wucewa da kasan ɗan kwana biyu muna wa to wurin akwai unguwar karuwai da gidajen giya sai muka dawo daga tafiya za mu wuce sai wani mutum ya fito daga wurin ya san na san shi kuma ya san sai na tafiya yana ga mutum na biyu da gudu aka rama kalla na ce ma'aka daga nan na mutu na ce kai da ka samu shi na rai don ka san wani ka gani kamar ko to kaga kenan yana jin tsoron mutane su yi shan waka to ba kyau zuwa ko ba kyau al'izu kuma haka ina zulumi shi ne abin da ranka ma ya yi gaggai waka zai ta kayan gaji na an yi tsala a rai nasu mutane su ranko ka abu to zulumi ne ba shi karfi ba an yi fatawa ba wa aka tambaya an zuciya istafti kalbaka yi fatawar abin zuciyarka sakamakon shi ne al'izumin zunubi dai kan ma haka fi na suka abin da ya maka gaigayi a wakari ta hanyar tsala alaihi na sauran kai da kanka ba ka yadda mutane su nan kana yi to zunubi ne kan ma haka mai kowa wannan zunubi to shi kuma na kyakkyawan shi ne ma'almaru ko albirru aiki na nagarta bin Allah ne shi kuma ya zan yin gane shi ma'annat ilayhin nafsu abinda ka jira ya kwanta da shi gabanku na sha ruwa dai na ku ya kwanta kawon mun madarasa ne aka san sha dai na kuma ya kwanta rai ya kwanta da shi yasa
da yawa za a tafi ka zama gona ta kai ta kawo ta yanar bello ya yi ko mutanen na aiki a gonar idan ka zo sai ka ji mutum ya zo yana sai tsinke daya sai ce bismillah Allah ya sa albarka ya sa ana hango shi baya ta ya cewa mai gwanan ya gani zai ce dan me wannan gona mai ya lambiyar da 10,000 tsinke dayan ci ba na fargaba ko ba za yi haka ba to me kake zama ne idan ya zai da santoro zai cika ransa zai kwanta to wannan da ranka zai kwanta nan ka ci baka tuna cewa ma ka yi laifi to ba zai ba amma wanda kai da kanka ga ci anya su noma su ka cika ruku to kaga ranka bai kwanta ba kai ba ku duba ba ku ga manzala sallallahu alaihi wasallam cikin ummatul mu'minina yana fa itikafi daya daga iyalansa ta kawo masa abubuwan bukata Allah Allah ba wani Allah kaza ya zo ya karba za ta tafiya za ta tafi sai ga wani sahabbai sai suna ɗan kakkaucewa haka sun garshi da iyalansa sai ta wane zo suka zo sai ce wacce ce ba iyalin na ce ba za mu yi tuhuma ne ya ce ya ce shaidan yana gudana a cikin wato jinin mutum sai latsa sai je jefa muku shaka to duk wanda ka san in an ganka sai ka yi bayani to kakka je in ka lokacin da wani wuri an ajiye tebur ga fanta ga giya ga kakka sa fanta kaɗan haɗa su yi musu basa da giya ka bar gurin ka je gurin da za ka samu fantarka ko cintarka masu tsakiya ko ɓangarai da zama burshi ne a rufe amma wannan wani abin giya wani abin tokar kasa ne domin turuwa ko babu yawwa to da aka kada zai ka kai kan da wajen tuhuma a tuhume ka ce dan me wal bagai Allah ya haramta tawaye yanzu wani zai ci diram ai ba dole ba ne ka tuba masa Allah ke bayi aiki na laifi ba tilas ba ne hakuri akan yi a zauna lafiya shi ta wayar nan da kuke gani ba wanda zai ce ci riba a duniya ba wanda zai ce ci riba a lahira sai dai idan wani burin aburma shi ya yi to maza ka tuba mutum ya dawo da baya to zai tare da Allah ta wa kawai amma wannan ba musiba irin ta ba ta yadda ka kai da hakuri ka haifi ɗanka ka ce wa na ga ruwa tun abin goya zo da wata garwa ka ya ce ba za shi ba sai ka mutu ba kamata to me dan yayi kuma shi ɗan tawaye ma ba baya son amma da ya shiga talabijin gida a tsawon Allah na zai yana cewa ya ce alheri sai wajen su malam wani malam a shek Isra'ila ya ce ga sun mutanen su ga gaskiya ga da'a ga kaza ya ce amma su ya ce duk da ka da ɗanci ya wadara ya ce sai ya leka sai ga su ne duk da ya ce an ce ƙarya sai ya leka ya ce sai ya ga su ne ya ce ba ta laye aikin su kuma ba wani ne ya sa shi ba ba to Allah bude maka kofa Allah ka kero bayi aiki na laifi ba dole ba hakuri akan yi a zauna lafiya ba ce sai ka yi zina ka ɓata kanka ka ɓata dangi aiki na laifi ba ce da hakuri akan yi a zauna lafiya yawa walbagai ko tawaye haram wanda duk ya ce wa matarsa kawo ruwa ta ce an kidin kama tawaye jama'a da daɗi wanda duk malaminsa ya biya mara karatu
ya ce yau ka wanke allonka gobe a ƙara maka ya ce an gidin ya yi tawaye malamin zai ji daɗi wanda duk ta haifu ɗa ta ce zo ka kai ni unguwa da motar da ka zo ka ce mun ka saya ya ce shi baya da mai ba zai je ba ta ce me mai kuma kai da ka sai mota ya ce a to ke ba kina ɗaki ba kun san yadda kuɗi ya kai ne yanzu to baya zai ji daɗi na sai mata to wanda kai Allah ya haramta tawaye kun gane ko ya yi zurkun Allah ya ce Allah yana muku wa'azi wayanci abubuwa da aka gaya muku Allah ba baya wasa da ba yana muku wa'azi ya kuta da kai la'allakum tadhakkarun ko fa wa'azi Allah ka samu wa'azi Allah ka yafe mana laifukan mu da kusakuran mu Allah ka samu ƙarfin zuciya Allah ka dora mu akan daidai sallallahu alaihi sayyidina Muhammad سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.